Musulmi muke da Najeriya zamu iya gwada haka ne duniya ta yadda da haka idan aka yi zabe muke musu fintin kau a wayi gari mun ka da su a jaha ɗaya zuwa jaha biyu sauran kawai riba kafa ce don haka ƴan uwa magana katin zabe asbaha darura ya zama dole katin zabe dole katin zabe wajibi rashin katin zabe taimakawa kafirci ne ya danna musulunci a wannan halin da ake ciki wani zai ce ƴan takara guda uku ne musulmi ka bar wannan magana muna zuwa kanta zamu zo kanta za a ga yadda za a yi ba za mu shiga zabe da ƴan takara musulmi guda uku ba insha Allah za mu san yadda za a yi kuma in ta kama to dai zamu nuna wa ya kamata abi abu guda ɗaya saura su yi hakuri ba wai domin ɗayan yafi kirki ba domin lalura ce musulmi ya rike kasan nan wajibi ne a ce musulmi ke rike da kasan nan ko yaya dai musulmin yake yafi arni